raina. Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na abin da kayo shi za a yi ma lamarin kai yana da ɗamuni. Allah ma yana gani abin da kai bai ba. Ga ƙudiri na abin da kayo shi za a yi ma lamarin kai yana da ɗamuni. Zabuja Restaurant. Zabuja Restaurant. Zabuja Restaurant. Zabuja Restaurant. Zabuja Restaurant. Zabuja Restaurant. A yanzu a birnin Kano, a titin Zoo gidan ɗan Asabe, mun buɗe muku wajen abinci sabo. Muna sai da nau'ikan abinci kala-kala. Akwai fried rice, akwai white rice, akwai jollof rice. Kama daga tuwon shinkafa, tuwon samon bita, sannan tuwon alkama. Sannan muna sai da ɗan wake, shinkafa da wake. Akwai masa, sannan akwai sinasir, akwai funkasu. Kunin gyaɗa da alala. Akwai farfesun kaza, akwai kuma farfesun kayan ciki, akwai farfesun rago, akwai farfesun cowlet, sannan akwai farfesun cowtail. Sannan akwai farfesun kifi a wannan katafaren restaurant namu. Akwai chips da kwai, sannan akwai chips da kaza. Akwai doya da kwai, sannan akwai doya da kaza. Ga kunun aya da zobo ga tamarin. Akwai mixed fruit. Da sauransu. Akwai nau'ikan shayi kala-kala. Akwai green tea, akwai arabian, sannan akwai goruba, akwai zobo. Ina mutanen Singa, ina mutanen Kantin Kwari, ina mutanen Wafa, ina al'ummar da suke kasuwannin Kano gaba ɗaya. Duk mutumin da yake buƙatar abinci. Ga duk wanda yake buƙatar delivery, za a iya kawo maka a duk inda kake. Muna jiran ku, ku zo ku taɓa ku ji. Albishirinku abokan sana'a ta 'yan fim.
duk mutumin da zai fita aikin shi na fim za mu iya kawo mai abinci a duk inda yake so domin muna delivery din nan da muke yi muna iya kawo abinci a duk inda ake bukata. Taken Zabuja restaurant, nagarta, jin daɗinku da kuma aminci, a ci daɗi lafiya. Wallahi. Ya gida ya kokari. Yanzu na ga ma'aikatan da sun zo tafiya da ɗana Musa. To abinda nake roƙon alfarma za mu je gaisuwa rasuwan Abdul. Idan mun dawo ni zan kawo maka shi da hannuna. Na gode ofisa, Allah ya ƙara girma. Ga suna tsaye tare da ni. Okay. Sa? Okay. To shi kenan ba matsala. Da mun ga. Lamarin kai yana da ɗamuni. Hello Alifa. Wallahi tallahi kaga dan halak. Yanzu nan na gama. Wallahi tallahi baka da dama abokina. Kai Khalifa dan Allah ka banna haka. Ba dai zaka ce min wai har yanzu mutanen nan sun karasu ba. To ai yanzu nan ni ma na shirya fitowa ta kenan yanzu yin zo sai. To shikenan tsaya gwanda da ka tuna mu dan na riga na san yanzu ina zuwa a zalzala ta zaka yi bari in shiga da koma. Ba dai turare bane to an gama. Bari da koma. Husna, dan Allah ki bude ki dana mun wasa mana. Ki bude mana da Allah, ba na son wasa da Allah. Ba zan bude ba. Yau babu inda za ka je saboda ban gaji daga nan. Wannan abin da zan je ba fa karuwa ta ce ni kadai ba, karuwar mu ce gaba ɗaya gidan. Dan Allah dan Annabi ki bude. Allah dan Annabi ki hakuri ki bude mu. Ba zan bude ba na ce. Aljanna ki fita na karkashin kafan mijinki, amma idan kika mun haka ba ki mun adalci ba. Kinga wannan fa abin da kike mun ba mutunci bane. Kinga gaba ɗaya wannan abin fa nema ne kuma ke ma har da ki. Abin da kika mun ba zan ji daɗi. Zancen kake so. Kin ga yana ta kira na a waya dan Allah ki bude mu. Yanzu haka zaki mun dan Allah. Nayi. Ki san wata ai baki san wata. Hello abokina. Dan Allah ka rasu gidan nan ka zo ka bude. Ka san na shirya zan fito kenan. Wannan yarinya ta zo ta kulle kofar nan. Dan Allah ka rasu. Na gode. Wa'azi kuma ka koma? Sai ka yi. Abinda kayo shi za a yi ma lamarin kai yana da ɗamuni.
Wai dama Alhaji Garsha shine mahaifinka? Shine mahaifina. To ni yanzu zan tafi wani guri zan je dawo. Okay, to shikenan. Ba ki dan tsaya na rage miki hanya. A'a, ka bar shi ko dama ba ka ci min za ta wanka ba? Ina son ta. Idan ka fito ma yi waya kawai. Okay, to shikenan. Sai an jima ko? Shikenan sai mu haɗu. Haba Husna, yanzu abin da kika yi kina tunanin kin kyauta kenan. Mijin ki ne kake kaiwa haka. Kuma kin san cewa aljanna ki tana karkashin kafan mijinki. Kin san darajar aure kuwa aure ba sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi. Amma gashi abin da kika aikata mana. Kin hana shi fitowa yanzu gashi nan sanadiyar haka ya ja mana asara na makudan kuɗi. Miliyoyin kuɗi ba kika jawo mana asara. Kuma kin san su tura wannan idan suka zo za a yi mitin da su ba sa amsan African time. Lokacin da aka ɗiba za a zauna da su lokacin da ake abin da ake kenan za a daddana magana. Yanzu kana nufin sun tafi mana ba inda ban yi da su ba kan tsaya har san da darakta barista ma ya kazo na mishi magana akan ya sa baki ko bayan da ake sun ce ba su tsaya kuma ka san turawa ba sa ɗauka African time. Yanzu wannan ita ce sakayyar da kika min kenan. Lallai kin shayar da ni ruwa mai ɗaci ruwa na guba don haka ki je na sake ki saki da saki kuma mu gida ka san bai wallahi ka taba burge ni irin dai wannan Allah ne kike so in ci nan da maka me kake so dan Allah faɗi mana wannan bai wa Allah ta cutar da ni na rantsi da girman Allah gidan nan da yana magana da ya faɗa ma irin abin da amma ka duba abin da ka aikata saki ba ka san girman saki kuwa saki shi ne mafi ala a gidan nan inda akan wannan rikici. Gaskiya ba ta da na san za ka yi haka da ba zo gidan ka da ban tabo kama na gidan da na san har zan zo ka buɗe baki ka ce matan nan na ka kasa. Wallahi wannan yarinya ta shayar da ni madaci ne daci domin ko a cikin gidan nan da zan faɗa ma irin abubuwan kwatan wallahi sai ka tausaya rayuwa ce ta bakin ciki. Me ya daɗi gaskiya. Hakuri ake yi ka san darajar aure kuwa shi ne ka ɗauki wannan mummunan matakin haka ba ka kai irin asarar da su janyi mana wannan kuma kaddara ce daga Allah ya kamata mu kasance masu ɗaukan kaddara haka Allah ya kaddara mana daga auren ta ma kaddara ne kuma yanzu Allah ya jarabci kaddarar gashi ta aure dama wahalar da na shiga akan aurenta ya kuma ita ce ta hau kaddara. zuciyata fes in gaya maka. Ina mutuntacciyar magana ta da abin da kai na saboda ba yadda za a yi rayuwa kina ta da ilimi a ce jahilci zo ƙarya ne amma fa kaga kin wani mataki ni a tunani da kamata a ce kaya sun ka zauna ba ka labarin abin da ya Yan kudiri kar kai kana tuno da ranar karshe. Alhaji wannan yarinya ta riga ta dade da mutuwa. Ta mutu? Tabbas Alhaji wannan ta riga ta mutu ai. Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta. A gaskiya kun yi sakaci. Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyan wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai. Haba Alhaji Ma'az wallahi idan na rasa masoyiyata wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai. Sunana Safiya. Ka gaya wa kanwana na gode yau kwana na 3 a asibiti amma ta kasa zuwa ta duba ni gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni amma dan Allah dan Annabi kuwaye ina irin durayen gora ya yawa ya ce kin zo me a layin nan Na zo neman Habiba ne. to ina so ka sani To ka sani in dai kana so ka burge ni ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma television din da ka sa a bangonka. da talaka da mahaukaci da dabba ni duk abu ne nake kallon su
muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na sarki ne tala. Assalamu alaikum. Abinda Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday, ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu an rasa yadda za a yi, ga maganin shi na hannun dama na. Kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo, ni akwai inda zan yi Allah da gashi maganin a hannun haguna. Saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi shine gashi nan na hannuna nan, firgici ko babba ko yaro, in Allah da aka yi wannan magani za a dace. To sannan kuma ina da wani magani a nan, shi kuma wannan magani na ake ganin shi ciki, shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su ciwon mara da sauransu, to akwai ga maganin sanin Allah yadda. To saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi, wasu sun sani wasu ba sani ba. Gado ne na wajen ma'aifina, ya rasu kuma ya bar mu wannan gado. Saboda haka jama'a wanda bai sani bai sani, wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle. Kuma ni gurin zama na samu naka, amma ainihin mai gidanmu ina nan a Ribasar, daidai Alfa Bello Ribasar, za a ce masa Alhaji Baba. In an zo nema na ko bana nan a same shi to an ganni. Kuma ina da sarauta a fada a gundumar Rahama kasan Bauchi. Saboda haka in ma ba a same nan ba to nan nake da zama. Za ku iya samun mu adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Saminaka, yan gada-gada Alfa Bello, gidan Alhaji Baba Ribasai, ko kuma ku tuntube mu a lambar wayar mu kamar haka. Kai kana tuno da ranar ƙarshe, ƙudiri na abin da nake so na samu. In ka yi mai kyau za ka gani gobe. Kai, wai ta ya Faisal zai zama yaron garshi? Anya ba mafarki nake ba? Wai me ke damun kaina ne? Hello? Okay, kana waje? Okay, to ina zuwa. Faruk, na tambaye ka mana. Ina jin ki. Na ga wani hoto a cikin gidanku ko uku, amma ban ga ɗaya daga cikin ku ba. Okay. Shi din dan uwana ne. Allah ya mai rasuwa tun shekarun baya. Me ya faru na ga kin fito daga cikin motar? Kar ka sake ce mun Faisal ya rasu. Faisal fa kika ce. Ta yaya aka yi kika san sunan shi? Ni dai na san ban taɓa gaya miki sunan shi ba. Ba iya sunan shi kawai na sani ba, na san shi fiye da yadda na san kaina, kuma Faisal yana raye. Ta yaya aka yi kika san bai mutu ba? Saboda na yi rayuwa da shi har na tsawon shekara 3. Wata rana zan tafi makaranta. Baiwa Allah, baiwa Allah. Kai, gaskiya na gode, ka burge ni ba. Ba kowa bane a zamanin nan zai tsinci irin waɗannan kuɗin ya dawo maka da shi. Ai Hajjaji, abin da ba naka bai kamata a ce ka ɗauka ba. Gaskiya na gode sosai. Menene sunanka? Sunana Faisal. Ya sarki Faisal, na gode sosai. To shikenan, shiga mutum. Barka da safe dadi. Musa. Na'am dadi. Abin da yasa nace ka zo gidan gona ka same ni. Ka ce me dadi? Abin da yasa nace ka zo gidan gona ka same ni.
na ji dadi. Yan sanda sun fara sa mini ido, duk shiga da fice na idon su na kai. Yan sanda kuma? Shi yasa ba wanda ya san wannan gidan gona sai kai, nace ka zo ka same ni. Kai dadi gaskiya da matsala fa. Dole ne na san duk abin da zan yi dadi domin ba na san damuwanka fa. Don haka ka je duk abin da ake ciki zan kira ka a wayan sanar da kai. Shikenan dadi. Yawa. Nagode. Sannan magana daya. Alhaji wannan yarinya ya ta riga ta dade da mutuwa. Ta mutu? Tabbas Alhaji wannan ta riga ta mutu ai. Alhaji ya kashe ta wallahi. Alhaji ya kashe ta. A gaskiya kun yi sakaci. Ana dole ne? To wallahi tallahi ka sani duk abin da ya faru da wannan yarinyan wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da kai. Haba Alhaji Ma'az wallahi idan na rasa masoyiyata wallahi kotu ce za ta raba ni tare da kai. Sunana Safiya. Ka gaya wa kanwana na gode yau kwana na 3 a asibiti amma ta kasa zuwa ta duba ni. Gashi har an sallame ni na dawo gida bata zo ta duba ni. Amma dan Allah dan Annabi kowaye ina irin durayen gona ne haka. Yawa. ce kin zo me a layin nan? Na zo neman Habiba ne. To ina so ka sani. To ka sani in dai kana so ka burge ni ka bar wasiya lokacin da ka mutu a birne ka da AC da kuma talabijin din da ka sa a bangonka. Da talaka da mahaukaci da dabba ni duk abu ne nake kallon su. Muna gabatar muku da ingantaccen maganinmu na gargajiya sahihi na sarki mai tala. Assalamu alaikum. Abin da Allah ya sa na tara ku a wannan rana yau Monday ina da wani alfarma da kuka min shi na maganin gargajiya wanda na gaje shi ne gurin mai gida. Na zo mu taru a tallata ma waɗanda Allah ya sa bai sani ba. Ina da magani na mace in ba ta da ruwan nono ta aihu a rasa yadda za a yi. Ga maganin shi na hannun dama na kuma ina da mai magani na ciwon kansa wanda ike in ya kai shi asibiti an yanke ya dawo ni akwai inda zan Allah da gashi maganin a hannun haguna saboda haka kuma ina da wani magani wanda zan ba mutum shi shine gashi nan na hannuna nan firgici ko babba ko yaro in Allah da aka yi wannan magani za a dace to sannan kuma ina da wani magani a nan shi kuma wannan maganin na ake ganin shi ciki shi kuma wannan magani idan mata irin masu al'adar nan ya murɗe su ciwon mara da sauransu to akwai ga maganin sanin Allah yadda to saboda haka shi kuma wannan magani da kuga ina cewa zan tallata shi wasu sun sani wasu ba sani ba gado ne na wajen ma'aifina ya rasu kuma ya bar mu wannan gado saboda haka jama'a wanda bai sani bai sani wanda ya sani kuma ya ma dan uwansa talle kuma ni gurin zama na samu naka amma ainihin mai gidanmu ina nan a ribasar daidai alfa bello ribasar za a ce masa alhaji baba in an zo nema na ko bana nan a same shi to an ganni kuma ina da sarauta a fada a gundumar rahama kasar bauchi saboda haka in ma ba a same nan ba to nan nake da zama za ku iya samun ma adireshin mu kamar haka a nan cikin garin Saminaka yan gada-gada Albabello gidan Alhaji Baba Ribasai ko kuma ku tuntube mu a nambar wayar mu kamar haka